walwala ta ruhina, ni burina haka fata na, ni in tashi cikin tutar ka annabi. Babban burina da yake raina a ci ranar karshe, ni in tashi cikin tutar ka annabi. Alghayyil kayyum raba ni da jin gajiya, ka tsarkaken harshe na kada in aiki da riya, domin daraja ta annabu mai kyawun tafiya, hanyarsa na kama tal na rike kuma ban karaya. Kira ka shi ya fi komai sani cikin shauƙin kauna in na ganka, wannan ranar ni dai na cika burina. Nurin ala nur maƙurar haske ne shi kun ji baiti na, tafi ilmu shabba ban san raina da ni da iyayena. Walwala ta ruhi zuciya tana ta shauƙi, jikina na ji sauyi, wa da rike ba annabu ba. A buri mene cikar muradi, ni na san ba abin koyi, tunda na yarda da annabu ne gata na. Rasulallah ya Aminallah ya Habiballah, zuci na ta jira wai yaushe ne za ta sadu da kai, za ta rayu da kai, ta mutu da kai, ta tashi da kai. Karna ku ce mun fa zanga zafa, ware ku ce mun fa na karfafa, inda ya kan tafiyarsa ne yanzu na sa ɗan ba. Da azumi da aikinka, sallah da salatinka, in ma ka jin sha'aroyinka, tofa da sauranka. Menene soyayyar shi, abinda ya saka kana yin shi, idan ya ne ka daina shi, umarni ne daga Allah shi. Farin gani Rasulallah, abika a shafa a ranar nan, a barka a shafa azabar nan, Allah tsare mu a ranar. Da kai na fake ya annabi dan na san ban kai ba, na yi kace sabo tari kaina yayi mini oba. In an yi sabi Allah na san ba zan sha ba, kayo ɗauki a gurina ka rufe dukan aibuna, domin kai ɗin rama ne gurin bayi sutura ne. Ra'ufu rahimi yake maka take mu bayi shaida ne, ka yarda da ni aminta da ni, idan ka na zambawa ne. Aljanna kwani na yafi can a gaban ka na je na yi zaune, in taimaka bauta kullum ni a guri na yi riba ne. Basar raina da iyaye ka kai kaka ga tabaye, idai na bar maka komai san ka nake yi da annabi. Walwala ta ruhina haka fata na, ni na tashi cikin ceton ka annabi. Annabi, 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 sammakon farin na doko a gidan kiyana na batula, ta kofar nan
na shigo da aliyu na yi babbar maula can ne kofar samuna a gidan ake samun falala ummaki man alfarma idanu su daina zubar kwalla tun daga zuciya nake jin ki umma a ruhina donar da nake miki umma tana a ƙasar raina fa'adin tana kewa na rasa yaya zan nuna umma a karantar iya a karɓi yaban da na zazzana assalamu ala hadi mai san ka ne ke gaishe ka assalamu ala gali ce ne mun wa alaika ya ka'id mustanadi kai ne ka zo da sunanka ahmadin bila memun waiwaye kuma ingarka walwala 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 ta ruhina haka fata na ni na tashi cikin cetonka annabi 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 walwala da ruhina ni burina haka fata na ni in tashi cikin tutar ka annabi babban burina da yake raina a ci ranar karshe ni in tashi cikin tutar ka